Kowa dai a cikinsu yanzu yana cikin farin ciki da murna, sabida yanzu Yarima Ahmad ya zama babba kuma ya yi girman da zai fara yin yawo da abokanansa. Ɗan Firesido wanda Firesido ya haifa wato Khalifa shi ma ga shi nan ya taso ya yi wayo har ya samu abin da ake so ya samu. Ta kai ta kawo da sun fara zuwa garin Gabas kai wa Yarima Ahmad ziyara sabida ya ga ɗan uwansa don su ji daɗi. A yanzu Abba Galadima da Firesido sun zama manya-manyan abokanai, kuma kowa yana farin ciki yadda ba a misaltawa. Firesido kuwa farin cikinsa ya kai linta don har daɗi yake ji, ba abin da zai ce ya ce shi irin wannan abin yana sa shi farin ciki. Amma duk da haka, a yanzu haka masu sauraro zan iya ce muku Firesido fa ya yi magana sosai a kan irin abubuwan da ya sani da kuma irin abubuwan da aka faɗa masa. Bayan ɗiban shekaru da aka yi, yanzu haka Kilishi ta je garin Gabas sarki ya ƙi saurarar ta. Duk da Kilishi ta yi wulaƙanci kuma ta yi rashin mutunci, amma a yanzu haka ya gaya mata cewa ta bi a hankali da irin abubuwan da take yana sane da ita, amma zai yi maganinta. Bayan ya gaya mata cewa sun raba gari, amma a yanzu haka ya dawo da ita cikin 'yan uwanta don a dawo a ci gaba da farin ciki da murna. Har yanzu masu sauraro Abba Galadima yana nan a kan bakarsa ta cewa ba zai ƙara yi mata magana ba. Ba wanda ya taɓa tsammanin Firesido zai kai wa wato shi kansa Abba Galadima ziyara har garin Gabas, kuma abin ya ɗaure wa mutane kai, abin kuma ya ba wa mutane mamaki don ba wanda ya taɓa zaton Abba Galadima zai karɓi baƙuncin su Firesido domin ganin Yarima Ahmad. Matar Abba Galadima a yanzu 'ya'yanta biyu, shi kan Firesido ɗansa ɗaya, shi isa yake farin ciki kuma yake jin daɗi. A yanzu haka masu sauraro zan iya ce muku Firesido fa ba ruwansa, ya koma gefe don ya kallo ya ga wane irin abu ne yake wakana kuma ya ga me ake aikatawa. Har yanzu dai garin Gabas ana nan ana ta bugawa, sabida Abba Galadima ya fara jin daɗi, matar da ya aura ta fara sa shi farin ciki, yanzu ɗansa ya girma yana kusa da shi, kuma duk irin abubuwan da za a yi wa ɗansa a yanzu haka ya san me zai yi kuma ya san abin da ba zai ba, don Yarima Ahmad tsaron da ake ba shi tabbas babba ne. Yawo ba kama ƙafar yaro, duk inda ya ce yana son zuwa za a ɗauke shi a kai shi, ko da ba mutane ko da ba wanda zai ɗauke shi ya kai shi, amma duk irin abubuwan da ya faɗa to tabbas sai an yi ko mene ne. Tabbas babbar ziyara da su Firesido suka kawo ziyara ce mai ƙarfi kuma ziyara ce wadda kowa yake mamaki. Shi Abba Galadima ya faɗa ya ce duk irin abubuwan da za su faru, su faru, amma shi ba abin da zai ce sabida abin ya fara ba shi tsoro. Haƙiƙa masu sauraro a cikin wannan shirin fim mai dogon zango wanda ake mai laƙabi da Labarina, tabbas ana gwagwagwa kuma ana cin kwakwa. Kowa mamakin kansa yake, bare ma Firesido, shi abin mamaki yake ba shi, kamar yadda ya ga Yarima Ahmad ya girma ya zama ƙato, ga Firesido ga matarsa, ga kuma Abba Galadima shi ma ga matarsa a kusa da shi. Kowa a cikinsu yana farin ciki yana jin daɗi, kuma kowa a cikinsu yana abubuwan da suka yi gabansa. Shi kuwan Yarima Ahmad suna shigowa ya je kama hannun ɗan uwansa suka tafi yin wasa, sabida yana ƙaunar ɗan uwansa kuma yana son sa. Tabbas masu sauraro wannan shirin fim mai dogon zango wanda ake mai laƙabi da Labarina, a yanzu haka ya yi setilin, kuma kowa yana mamakin yadda cakwakiyar ta ƙare. Tashi ɗaya kowa ya shiga farin ciki da murna.
bare ma Presdo da Abba Galadima sun fi kowa shiga farin ciki da murna. To masu sauraro dai a nan za mu dakata. Idan shigowanka farko kar ka manta da dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa.